investment. Akwai matsala fa. Tabbas na san akwai matsala, amma na san me zan yi. Ne kullun ta Allah mutuwa flashin take min. Barin halifa sai rabo sai mutuwa. Rago ya san da mutuwa, mutuwa ta san da rago. Yanzu me na gaba? Me ka gani? Kau da 'yan banza. Zan kashe mutum biyu. Kai kwaro. Karar baushe gabaki ɗaya ta kore namun dawa. Ko dajin ne a daure. Kun san ba a shiga da wannan ƙarya. Saboda ka san muna tafi da shautanin mu. Ka san a saman ta dole da akwai ba. Ruwa biyu takun farko. Da sannu Jabir yake karɓar hukunci. Kamar yadda shi ma yake yi wa mutane. Domin na yi nasarar ɗaukar kundin ajiya. Kai kwaro. In ya bari a san ya daina. Ai ka san sanya aikin gara ne. Ni ba a yi min na kyali. Allah subhanahu wata'ala yana cewa ku yi taimakekeniya a bisa jin tsoron Allah da kuma biyayya. Me zai hana maimakon irin wannan ya zama samari su haɗe kansu waje ɗaya su taimaki kansu da kansu waɗanda ba su da sana'a a sama musu sana'a. Ya kamata mu far masa. Ba daga gaba dole ne mu nemo wa kanmu mafita. Ba za ta rabu da kai ba saboda shi jin daɗin zama duk shi ke kawo irin wannan abu. Kafa ta kafarsa wallahi. Amma nan muka fito. Haba dawa. Allah da ne. Ai da gurin mutumin nake. Bahaushe yana cewa turnuku fadan iblisai. Yaro bai gani ba balle ya raba. Sha ba shashanci ba. Ganganci. Ya kamata a bani motar gadaga. Akwai matsala. Dole mu kawar da shi. Ya zama dole. Ni tun na riga na yanke shawara. Ki yi kurum. Na yi kuru. Kuma ki basar. Kuma na basar. Da kyau boss. Gana ba zarwance ba. Maza. Kai din na daban ne. Musamman da ɗan kan goge. Sha ba shashanci ba. Sassauci. Wallahi tallahi yau dai ba za ka fita ba sai ka biya ni. Kai ba matsala ta da ke kenan wallahi. Sai zai hada ya biya mu gaba daya. To yake zo ki kwata. Me zai hana maimakon irin wannan? Samari su haɗe kansu waje ɗaya. Su taimaki kansu da kansu waɗanda ba su da sana'a. A sama musu sana'a. Dabar maza, dabar maza, dabar maza. Cikin su wanne ne ya karɓa wai? Ba sa nan gunne ya dai da ya karbo da tanan layin ya biyo. Cikin ta nan kawai ya biyo, ta nan gun ya biyo. Kawai mu je ciki. Mu je ciki. Za a iskancin banza. Ko mu ci da kuɗi. Ina hanyar ne nan gurin ne. Dabar maza, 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 dabar maza. Dabar maza, dabar maza. Babu, an ka ce ka zo nan mana. Maza. Babu, ina so in tambaye ka. Me ya haɗa ka da wancan gaya? Da har ya biyo ka yana so ya zo ya tayar mana da hankali. Na ga yaron sani da waya ta mai shi ne na karɓa da. Na ji dalilin da ya sa biyu yana wannan hayalai. Wace irin waya ce haka har da zai biyo kai tayar mana da hankali? Karkarar wayan ma za ta yi 10,000 karkarar kuɗinta amma wai ba ma wannan ba wai ina ma su oga suke. Ni ma na zo ban tarar da su a nan gurin ba. To ai shi ne, ai abun mamaki na ne gaba ɗaya da mun ka zo wajen kwata-kwata ban ma ga su oga ba, ina sun ka je ne wai. Ina ga dai za su je babban gida ne. Oke, suna babban gida kenan? To ina ganin kawai can za mu tafiya domin a san yadda za a yi da gayan nan. To kawai mu haura mu sa ta kawai. Kai kutumar durun kuwa. Ka wannan hanyar ta nan wannan ma ta nan ma gashi nan layi. To wace ce ma za mu yi? Ma ogawan sun ta inda za mu yi wa. Durun kuwa. Nan ba kawai zo mu shiga. Sun zauna nan gurin. Saboda ga wannan nan na gani. Wani ma ga wani sigara na wani. Wani uba. Wallahi ga dukkan alamu sun zauna nan gurin. Kwarai uga.
Kama kwalin sigara na a nan gun. Wai ga dukkan alamu kana ganin katsina ne suka bi a nan tun wa'annan santoci. Sun sha kwana ne a nan layin. Wani layin nan? Kai, a'a. Ba su bi ta nan ba. Wanda mu fasa ta nan. Ma haɗe da su. Can ba wai zan ɗan yi muku wata tambaya na. Mun je jangul ɗin su oga ba mu samu su oga ba ko sun zo nan ne inda kuke? Dama magana ce muke jin tazini da wannan kaga ne. Kai! Akwai wani tashin hankali da ke kinkarin kai. Wato kun fa hako ne je an so wayewar gaye. Gayan nan har da bindiga gare shi dan ya nemi kashe ni. Allah ne ya tsare to so nike in ga oga a ɗauki mataki tun da wuri. Gayan nan mu kaure shi. Wani mai kwanan ne zai ce zai taka muku kwantar da hankali ka gane kwantar da hankali nan ba ka kai ka san ne game da kisa in dai na sani ba abu ya kai ne wani ɗan kalmin kwaro da biyan ya da kuɗi sai ya rage kisa a yaron nan kawai na dillahi wa inna ilaihi raji'un dire ku tsaya kowa ya samu wuri ya zauna kowa ya samu wuri ya zauna kai Allah samu wuri ya zauna lafiya suke kawo saboda ne mun je jangul din su ba mu same su ba sannan mun zo nan ma ba mu same su ba wai ba wata a ƙasa kuwa ina ganin akwai abin da suke shiryawa wannan magana da alamun tambaya a cikin ta ya kamata a ce mun ga su oga ya kamata a ce mun haɗu da su oga dan gaskiya ina za mu ga su oga ni ma abin da na gani kenan amma ya za a ci oga bai taɓa wannan doka kafa ba sai yau akwai wata a ƙasa kai ka za ka sa gaba ɗin dunnan zaman da muke zaman shirme muke an kai mun zo mu da Allah mu je neman su ya wuya dole ne mu je mu nemo shi yanzu nan ne dole ne ya kamata haka za a yi oga can mura mu fasa kawai mu je sai mun nemo oga oke to ku dakata yanzu dai kuna nufin za mu tafi iya dare iya wahala sai mun nemo oga duk inda yake kenan wannan ayya wannan ya zama kowa ne a shirye kowa ya shirya ko abu kawai ba da za mu je kawai ba da Dabar maza, dabar maza, dabar maza.